Wannan rijiya da ake alakanta daɗewarta da kafuwar garin Ingawa mai suna rijiyar Dandan, a yanzu haka an killace ta a wani ɗaki yamma da babban masallacin Juma'a na Ingawa don martaba tarihinta a garin. Kuma Turawan mulkin mallaka suka yi mata wannan kwaskwarima da siminti tun farkon zuwan Turawa yankin. Dattijo Alhaji Ado Kwado ya yi mana cikakken bayani kan wannan rijiya ta Ingawa. Akwai wani mutum ana ce mai dan bube wani wanzami ne. To wata sa'a da yake shi muke zama nan muna yara kankana, yana zama nan gidan mu wurin mu gidan mu. To shi kan ba mu tarihin ta, yana cewa ai sala ruƙi ne amma sa ya tona ta, amma kuma ana yin wanka kamar yanzu lokacin damina in aka zo mutane na ta yin wanka, ta yin wanka. Akwai wani abu wanda take wani al'ada in za ta yi ƙasa din sai su ce akwai wani abu suna ce mai bam. Da ta yi bam din sai a shita, da an hita an koma waje da ta yi bam din sai ruwan ya ƙasa kuma. To ka san shi da yake kamar gari ne sala, shi ma ai kusan duk daji ne. Shi garin Ingawa? Kwarai da kwarai sala shi duk daji ne. Aka zo Fulani suka zo saukin wannan ruwa, Fulani suka zo da wannan rijiya, ita ce ake ta amfani da ita yanzu. Ko ni lokacin nan can na yi kwami daidai bayan wannan ɗakin, akwai kwami wanda nake zuwa in tada injin ne in zuwa ma shanu na ruwa su ta yi. To wannan rijiya akalla kana ganin ta shekara nawa, musamman ana cewa rijiyar tana nan tun kafin kafuwar Ingawa. Shin ya gaskiya wannan labari? To ai ba wanda zai ce shi gina ta. Ba wanda zai ce shi gina ta. Sai dai ga dai rami an gani lokacin Turawa da suka zo kuma sai aka yi mata kesa. Yau an mu kanmu haka muka tada ita da wannan kwaskwari mai. Wannan kwaskwari ma? Kana nufin wannan kwaskwari ya kusan shekara 100 kenan? Ya mahi. Wannan abin da aka yi? Wannan suntun ba? Ya mahi shekara 100. Wannan sai ya ganshi kamar ai sabon abu ne da aka yi shi. Ina ya fi shekara 100. Sai dai gyara da aka yi kuma sai gyaran wannan an ƙara gyara kwana don sa da duk an ɓaɓɓala kwanan da yake ba. Kuma ka ganta da sai ka zo ka kwana tun da sahi in ka kwanta da daddare ba ka ganin ban tsoro, ba ganin kamishin da take. So ɗaya ta ci wani yaro da daddare ne ya rugo da gudu daga gidansu, da gudu da zuwa sai ya taka kwami zai shiga wannan gida, da tashi sai taka nan da ya tsallata sai ya dawo ba ya faɗa. To da ya dawo ba yaran, to da ya dawo ba ya faɗa, to ba aka samu dai aka yi mutane suka tattara, to aka samu wani aka zura shi, wani da ya kasada aka zura shi, da aka zura shi aka samu kura aka bashi, aka sa kura aka yawo rigai sai aka ɗago shi, sai da ya zo baki sai aka kama aka hiddo shi. To shi ma wanda aka hiddan shi ma bai karar da komai ba.